Kuna yi ganja sai na sai rizil. In an ce ta tabi gardani. In caccaka ta tabi gardani. Za na sha ta takaɗar da ni. Bara dai ka ga in fara dai kai wannan abin zai tafi ba da haɗin kai tukuna. What? Ya rantsa da Allah kai gaba ɗaya matsalar shi ne shaye-shaye na kama na banza ne na wuki. Ke ba da yawa ne kana biyowa ta baya ka sai yanzu gaba ɗaya ɗauke ɗaya suke a mutane suna samun zobe. Na ka sato wannan abun ne na san ka akwai sibaran na wai ya fa mutum ya. Zauna ka bani labari. Kana ba da maza wallahi to wayya ka bani labarin ne aka kai sibaran na wayan wannan abun ne. Wallahi a rere sau ne ka yanzu gaba ɗaya gan dutse da wannan tabar da kaje gani idan kaje ka sai na naira 20 kuku biyar sai kun bugu amma da tabar naira 100 ma wallahi kai ma sai ya shanye ta. Bai yasa na fake da wannan kace ko za ka zo kai ta fakare ba wani wanda zai latsa ka kawai dimoko iya dimoko ana ga dan dogara da wannan kawai. Let's go! What? Let's go! Hey! Hey! Little guy. Baba wai kira na kake ne? Yalla ai bai kira ka. A tsani kira nake ji a sama ne kai ko dai mun bugu ne wannan abun ba ka gane ba. Wannan ne sai mu buwa shi kawai. To mu ya dora da ganda kaza. What? Hey! Let's go!